Yanzu wani al'amari na shirin faruwa a jihar Sokoto, inda samanin jihar Sokoto ke shirin yin wata mummunar zanga-zanga sanadiyar kama yaran da aka yi akan kisan Debora da ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke nan cikin jihar Sokoto. Kamar dai da kuka sani, yanzu sati uku da 'yan kwanaki kenan da kama samarin da aka yi da wato zargin kisan wadda ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jihar Sokoto aka kai Sokoto, kuma kawo yanzu ba a yanke masa hukunci ba. To yanzu wani sirri ko kuma in ce wani al'amari ya bayyana bayan faruwar hakan, inda samarin Sokoto ke shirin yin wata mummunar zanga-zanga wanda ake tunanin idan suka yi ta za a yi rashin rayuka da yawa da kuma dukiyoyi. Kafin dai mu karanto muku wannan cikakken rahoto, kamar yadda jaridar Sokoto Pack ta wallafa a yau wato ranar Laraba, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu da ka dakata, ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da videos ɗinmu masu amfani a koyaushe da zaran mun ɗora, a kuma danna muna alamar like akan wannan bidiyo. Ga dai cikakken rahoton za mu karanto muku. Biyo bayan kashe wata ɗaliba da aka yi a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto, wadda ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sati huɗu da suka gabata, an kama wasu yara guda biyu a cikin kwalejin ta Shehu Shagari, inda ake zargin su da su ne suka tayar da zanga-zangar har suka yi sanadiyar kashe wannan ɗaliba da aka yi har lahira. Kamar dai da kuka sani, an yi zaman kotun farko inda aka gabatar da ƙara tare da tuhumar waɗannan yara da cewa su ne suka yi sanadiyar kisan wannan yarinya wato har lahira, wadda ake kira da Debora, wadda ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. Inda samarin suka musanta zargin da ake musu da cewa su kan ba su suka aikata ba, kuma ba su da masaniya akan haka. Hakan ya yi sanadiyar ɗan sandan da ke gabatar da wannan ƙara ya nemi a ba su lokaci domin su ƙara yin binciken ƙwaƙwaf, inda alƙali ya yi masa haka kuma ba tare da ba da belin yaran ba. To a yau dai ne wani al'amari ya ɓulla, inda ake tunanin cewa rashin yankewa waɗannan yaran hukunci da kuma ƙyale su a gidan yari yana da nasaba da zaɓen da aka yi wato na primary election. To sai dai yanzu kamar yadda muka samu rahoton daga wato jaridar Sokoto Pack, inda rahoton yake nuna cewa samari da kuma mutan jihar Sokoto sun yi tunani kuma da gano wannan al'amari yana da nasaba da primary election inda aka yi. Yanzu suna shirin wata mummunar zanga-zanga wadda Allah ne kaɗai ya san iyakar ɓannar da za ta yi. Sai dai mai kallonmu a lede wannan lokaci, muna so ku yi tsokaci akan wannan bidiyon ko kuma in ce akan wannan al'amari, don haka ku je a ƙasan wannan bidiyo namu ku yi comment ra'ayoyinku. Kada ku manta kuma ku danna alamar subscribe don kada ku rasa ko ɗaya daga cikin jerin labaran da ke faruwa a cikin Najeriya da kuma kewayen duniya gabaki ɗaya. Mun gode.